A matsayin ɗaya daga cikin gangamin wayar da kai akan cutar kansar mama na shekara 2025, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Hodiya Dauda Lawal ta shirya gangami a matakin makarantu mai taken duk wani labari yana da muhimmanci da kuma duk wani ƙoƙari yana da tasiri. Bukin ya dai shaidi gabatar da maƙala daga jami'an kiwon lafiya akan haɗura da matakan kariya akan cutar kansar mama da ta bakin mahaifa. Kashi na farko duka ki danna nonon hagu da hannun dama. In kika daddanna kika ji babu komai sai ki tafi kashi na biyu na ƙasa. Haka za ki taho a haka round sai kin tattaɓa duka kashin nan ƙwara 4. In kin ji wani ƙololo ki yi noticing ina kika ji wannan ƙololon. Idan an ji wannan ƙololon to ba abin da za a yi neglecting ba ne, abu ne wanda da an ji shi za a sheka a garzaya a je asibiti don a cire shi. Idan an cire shi za a yi gwaji, to ko da kasance to gaskiya ba za a wahala ba. Uwar gidan gwamnan wadda ta kaddamar da gangamin a makarantar sakandaren 'yan mata ta Arabiya da ke Gusau ta bayyana buƙatar da ke akwai ta rika zuwa gwaji akai-akai domin kakkaɓe mummunar cutar. Ku 'ya'yana ɗalibai, wannan ilimi da kuka samu a yau zai taimaka muku wajen ɗaukar sahihan matakai da za su kare lafiyar kuma ku zama haske ga sauran mata a nan gaba insha Allah. Da suke tofa albarkacin bakin su, kwamishinar lamuran mata da ci gaban al'umma Dr. Aisha Amzat Anka da kwamishinan ilimi wanda aka wakilta haɗi da shugabar makarantar Hajiya Kulu Shehu sun yaba ma uwar gidan gwamnan bisa wannan tunanin, abinda suka bayyana cewa zai rage yawan cutar kansar mama da ake samu a tsakanin mata a cikin jihar. Gabatar da yadda za a yi gwaji da kai na cutar kansar mama da jami'an kiwon lafiyar suka yi na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.